Gidauniyar Kabir Magaji Gafiya ta bayar da tallafin kuɗi da kayan neman ilimi ga mutane 557 a ƙaramar hukumar Kaita ta jihar Katsina. Wannan yunƙuri na da nufin tallafawa al'umma masu rauni waɗanda suka haɗa da zawarawa, masu nakasa da kuma ɗalibai. A yayin taron raba kuɗaɗen da aka gudanar a sakatariyar ƙaramar hukumar Kaita a ranar Lahadi 23 ga watan Fabrairun 2025, mataimakin gwamnan jihar Katsina Malam Faruk Lawal Jobe ya yaba da ƙoƙarin gidauniyar. Jobe, wanda ya wakilci gwamna Dikko Umar Radda, ya bayyana muhimmancin tallafawa al'umma tare da ƙarfafa gwiwar masu hannu da shuni da su rika gudanar da ayyukan jin ƙai da zai amfani al'umma. Jobe ya bayyana cewa a cikin shekaru biyu gwamnatin mai ci ta cika dukkanin alƙawuran da ta ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe, inda ya jaddada ƙudurin gwamnatin na samar da ci gaba a faɗin jihar Katsina. Ya kuma bayyana cewa ayyukan gwamnati sun yi tasiri sosai a sassa daban-daban, tare da tabbatar da cewa mazauna jihar da dama sun ci gajiyar ayyukan da gwamnatin ke gudanarwa. Shi Allah ya maka rahama da ma gode mishi kake ta hanyoyi da dama. Dr. Bir ya gode ma Allah bisa ga matsayin da ya samu, domin a wannan gwamnatin tamu mutanen Kaita sai ku gode ma Allah, kun samu abubuwan da ba ku taɓa samu ba a baya. Ya lissafa mukamai da dama wanda ba ku da shi, kuma a yau ga su sun zo kuma da sun zama masu amfani daga al'umma. Abin da bai gaya muku ba, shi ba matsayin kwamishina ne, domin yau kwamishina ne shi na mai kula da firamare, ilimin firamare na jihar nan gaba daya. Wakilai da kowanne lokacin gama suna nan tare da shi. Saboda ka wannan kujera ta haka ya kamata in tona asirin da mutanen ka ku sani. A lokacin da wasu manyan lokacin gama ɗin ma kwamishina guda gare su, da kuma wani habbi ma gare ku kuma wasu amfani. To mun gode, mun ma da kuka waya kuka ga ya dace ku zo ku taimaki mutane. Domin ma girma gwamna, abinda za ka yi mai ka birge shi kawai shine ka kula da talaka. A yau duk wanda aka ce muku shugaba ne a Najeriya, wanda ya kai matsayin gwamna ya ce na taimakon talaka, to mai girma gwamna shine na farko. Shugaban gidauniyar gwagware Alhaji Yusuf Aliyu Musawa ya yaba wa Dr. Kabir Magaji Gafiya bisa jajircewarsa wajen ayyukan jin ƙai. Musawa ya yaba da ƙoƙarin Gafiya wajen kawo gagarumin ci gaba a ƙaramar hukumar Kaita, ya kuma yi lura da cewa gidauniyar gwagware da gwamna Radda ya kafa a shekarar 2016 ta zama abin zaburarwa ga ayyukan jin ƙai ga sauran gidauniyoyi. Dr. Kabir Magaji Gafiya, wanda shi ne ya kafa gidauniyar kuma shugaban hukumar kula da ilimin bai ɗaya ta jihar Katsina wato SOBEB, ya nuna jin daɗinsa bisa tallafin da gidauniyar gwagware ta bayar na gudunmuwar naira miliyan 1 ga gidauniyarsa domin tallafawa mabukata. Ya kuma yaba wa gwamnatin Dikko Umar Radda bisa samar da ci gaba a fannin ilimi da sauran fannoni. Kowa ya sani duk al'ummar da ke nan mun yi wannan abin ne a matsayin godiya ga al'ummar karamar hukumar Kaita, domin Allah da kanshi ya ce idan ka gode mana mu ne za mu ƙara maka. Al'ummar karamar hukumar Kaita muna godiya gare ku ga zaɓuɓɓukan da suka gabata. Kun yi hito kwanku da kwarkwatarku, kun zaɓan mana jajirtaccen gwamna wanda al'umma ce a cikin zuciya shi. Wannan abun a ƙasa yake. A yanzu ɗin nan ayyukan alkhairi da ake shinhidawa a cikin jihar Katsina ya tabbatar ma duk mai bibiya ayyukan mai girma gwamna wannan magana haka take. Waɗanda suka ji gajiyar tallafin gidauniyar sun haɗa da zawarawa, nakasassu, matasa da kuma ɗalibai. Taimakon kuɗin da aka baiwa mutane, wasu sun samu naira 15,000, wasu kuma naira 20,000 har zuwa naira 30,000, yayin da ɗalibai suka samu muhimman kayayyakin neman ilimi kamar jakunkuna, littattafai da kuma alƙalami. Jaridar Hikaya ta rawaito cewa taron ya samu halartar manyan baƙi da suka haɗa da ɗan majalisar dokokin jihar Katsina Honorable Sirajo Abdu Kwaskwaro, wanda ke wakiltar ƙaramar hukumar Kaita, da kuma babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Katsina
kan waɗanda rikicin 'yan bindiga ya shafa da kuma 'yan gudun hijira Honorable Sa'idu Ibrahim Danja Kogunan Jibiya da sauran jami'an gwamnati, kasancewarsu ya jaddada ƙoƙarin haɗin gwiwa a tsakanin al'umma. Wannan shiri na gidauniyar Kabir Magaji Gafiya ya nuna yadda ake ci gaba da gudanar da ayyukan jin ƙai da nufin magance ƙalubalen zamantakewar al'umma a jihar Katsina, tare da samar da goyon bayan al'umma da ƙarfafawa mazauna yankin. Daga jihar Katsina, Abdulrazak Ahmad Jibiya, Hikaya TV.